karki duba baya duba gaba so mahaubaci na aka baki na. Da a ce za ki bani dama muna a tara masoyiya, komai na wana ki ne duk zuciya ta kika mallake. Ki bani dama masoyiya. Kamannin wasa zuciyata ya kama yara tsamin jikina, gashi ko da abinci an bani ci ko gani idona. So misalin sa zuciyata ya mallake ya mayar da guna, inda ke ce a bar faɗina ki tausaya sai ki bani dama. Hankalina ya tashi komai ya gare ni yau na shige ya kunci. Kun ga so ne ya mai da ni dan jira san ba ni iya bacci. Misalin sa rayuwa ta ya hallaka ba ni cin abinci. Ki tallafa mini ki bani dama a bar faɗi kar ki ce na koma. Barama nake ta yi ban ma san inda nan nufa ba. To misalin kamar cido na tururuwa gidan zahaɗi ba. Mai gani ma da so ya ɗauka gare shi bai yi mai magani ba. In ke ka bar ni na yi tafiya ta wallahi ba inda za na kama. Da wusa ma jima da samuwar shi gida ba ta san zama ba, tunda so bai bari abincin da ke a baki ba a bawa shi ba. Kin ga shi so kamar marayan da bai fasan ma ina yaje ba. Ni dai laifin da ne gare ki gashi yanzu ni ke na dama. Tausaya ni dan Allah. Baba amfanin rayuwa inda so ba za ki bani ba. Yanzu ni da abin da zan ce ki tausaya mini yar baba. Duk da shi so ba ai da dole ba ai kama ma'ada magani ba. Shi amfanin sa so ki bani gida guda sai musallima. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa